al-imam ibn al-qayyim al-jawziyya Allah ya hada mu da shi a jannatul firdausi yace jima'u amradil qalbi ash-shubuhat wa shahawat. In ka dunkule gaba ɗaya cututtukan zukata gaba ɗayansu wato shahawoyi ne da kuma shubuhohi, su ne kaɗai cututtukan zukata, sha'awa da shubuha. sai ce wal qur'anu shifa'un lahuma. In ana karanta qur'ani ana aiki da shi, Allah na warkar da zuciya daga duk waɗannan bala'o'in. Cutar sha'awa, mutum ya zama duniya ya sa a gaba, ya zama shegantaka ce kaɗai take burge shi, duk wani abin addini yana tsanarsa yana kyamarsa, amma na sha'awar shegantaka da lalata da baɗala, yana jin daɗi yayin da ake saɓan Allah. To haka shubuha, mutum ya rasa ina zai sa kansa, ai ta buga shi nan a buga shi nan, ya zama abubuwan da suke zokke masa ya gasa bambance daidai ɗinsu da wanda suke ba daidai ba. To idan ya rike Qur'ani, Allah zai masa maganin waɗannan. Al-inji al-Imam Ibn al-Qayyim yace fa fihi min al-bayyinati wal barahin. Dan haka a cikin Al-Qur'ani akwai hujjoji da dalilai al-qati'ati wanda suke yanke shakku daga duk waɗannan abubuwa. Wad dalalati ala al-matalib al-aliya, da kuma dalilai da suke nuna abinda ake da bukata na kololuwa mutum ya same shi. Malam ya tadammanhu kitabun siwahu, za ka sami irin waɗannan waraka a cikin waɗannan abubuwan ba za ka samu a cikin wani littafi ba in ba alqur'ani ba. Da haka ibn al-qayyim yace fa huwa shifa'u bil haqiqa. In kana neman waraka ta tabbas, ta haqiqa, ta gaskiya, yace to ka rike qur'ani. Lakin dhalika mawqufun ala fahmihi wa taqririhi al-murad fihi, ko wa taqrir al-murad fihi. Amma fa wannan zai samu ne yayin da ya zama Allah ya faɗa mana a cikin suratul fatir daga aya ta 29 zuwa ga 30, Allah ya ce innal ladhina yatluna kitaballah, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah alqur'ani, wa aqamus salata, suka tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma suka ciyar da abinda muka azurta su da shi, sirran wa alaniyatan, a ɓoye da kuma a bayyane. Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabura, za su samu kasuwancin da ba zai yanke musu ba, wanda ribarsa ba ta karewa. Wanda suke karanta littafin Allah, innal ladhina yatluna kitaballah, wanda suke tilawar littafin Allah, suke karanta shi, suka ware wa kansu lokaci suna karatun Qur'ani, wa aqamus sala, kuma duk lokacin da aka tada sallah zaka gansu a sahu sun shigo ayi sallah da su. Wa anfaqu mimma razaqnahum, sannan mun ba su arziki suna dan ciyar da mutane gwargwadon abin da Allah ya hore musu, sirran wa alaniya, a boye wani lokaci su yi a bayyane. Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabura. Waɗannan mutanen za su samu wani kasuwanci a gurin Allah wanda babu asara a ciki, irin kasuwancin da yake da ɗumbin riba tsugugu, irin kasuwancin da yake da alheri tsakaninsu da ubangijinsu. Allah ya ce za su samu wannan. Allah ya ce liyafiyahum ujurahum, saboda Allah ya cika musu ladansu, wa yazidahum min fadlihi, ya kuma ƙara musu cikin falalarsa. Allah ka haɗa mu cikin wannan alkhairai ya Allah. Innahu gafurun, lalle Allah mai yawan gafara ne, shakurun kuma abun a gode masa ne.